Shirin Duniyar Nishadi, hira ake da dukkan jaruman masana'antar fim ɗin Hausa. Yau ga mu cikin duniyar nishadi, hira ake da dukkan jaruman masana'antar fim ɗin. Barkanmu da warhaka, barkanmu da sake kasancewa a wani sabon shiri na Duniyar Nishadi. Kamar yadda kuka saba, wannan shiri mukan shiga sako domin zaɓulo muku abubuwan da mun tabbata za su sa nishaɗi. A har kullum Khadijat Hassan Sani, tare kuma nake da abokin gabatar da wannan shiri Abdallah Amdaz, na kowa ne. a daidai wannan lokaci. To masu kallon mu a kamar yadda kuka saba, mukan kawo muku wato rukuni daban-daban a wannan shiri na Duniyar Nishadi, wanda kai tsaye kamar yadda muka saba wato farawa, mukan fara da tattaunawa da fitattun jarumai. A yau ma ba mu yi ƙasa a gwiwa ba, domin kuwa a yau muna tare da wani, ba za mu ce baƙo ba. Domin shi wannan hajiya Khadija, abin da nake gani shi kinga ya haɗe duka. Ai shi ya zama cinye duniya kawai. Script writer ne. Sannan kuma Director ne. Producer ne. Jarumi ne. Promoter ne. Jarumi ne. Kuma jarumi ne. Kuma har yanzu yana kwashewa. Kwasashe ne a yi daga duniyar kwashewa. So kin ga bai kamata a ce masu kallon da sun gan shi za su gane kowa ne. Baya ma buƙatar wani doguwar gabatarwa ko wani abu. Suna gani ma sun san wane. Sun san wane ne. Da mai kama. Shi ka san ai ya haɗa abin ne. Jarumi ne na ɓoye kuma ya bayyana. Yakan bayyana a wasu wuraren da. A wani guri kuma ya ɓuya. To kai tsaye kamata yi mu je gare shi don masu kallon su gan shi su kuma tabbatar wani irin kamu aka yi masa. Amma kafin nan kamar yadda Amdas ke cewa dan da aka ce mu kaɗan. Shirin Duniyar Nishadi, hira ake da dukkan jaruman masana'antar fim ɗin Hausa. Yau ga mu cikin duniyar nishadi, hira ake da dukkan jaruman masana'antar fim ɗin Barkanmu da dawowa, barka da shigowa. Mai kwashewa amma ba wancan mai kwashewa ba wancan mai kwashewar ba. Hajiya Khadija da Abdallah Amdaz, barkan ku da masu kallon mu kuma ne muku barka, kuma da fatan mun shiga cikin sabuwar shekara lafiya. Muna roƙon Allah arzikin da yake ciki ya sada mu da shi, abin da yake naki a cikinta Allah ka nisanta mu da shi. Allahumma amin. Masu kallon mu ina gani yanzu jama'a da yawa suna cewa Aminu S. Bono ne, Aminu S. Bono ne. Gaskiya ne. Director Aminu S. Bono. To da wani sunan ma za ka kira? Kira shi da Director. Ya fi shura da shi. Shi ne abin da ke haskawa. Gaskiya ne. Da yawa suna ji ana Aminu S. Bono, Aminu S. Bono, Aminu S. Bono. Wani zai ce a Chad yake. Wani zai ce a Nijar yake. Babu inda baya nan. Saboda ayyukansa suna shiga ko ina ne, sako da lungu. Wane ne Aminu S. Bono? Alhamdulillah, bismillahir rahmanir rahim. Wassalatu wassalamu ala rasulillah. Wato abin da yake faruwa shine na in an min tambaya irin wannan, kullun tambayar da tafi daukar hankali na ko tafi yawa shine bonan nan meye ma'anarta. Wasu su dauka barna ne, wasu kamar wajen kasar Kano akwai wajejen karamar hukumar Bunkure akwai wani gari Bono sun dauka dan can ne. To da farko dai sunana Aminu. Amma ni ta ne wanda ne tawa
akwai wani abu da ake cewa gadon bono. Ba dai shi bane yanzu dai zai bayani. Wato suna na Aminu kuma S din nan da ake gani sunan mahaifina ne Surajo. Bono kuma suna ne wanda yake ba na family ba kuma suna ne wanda yake wato ba wai na gari ko wani guri ba da ake zaune, suna ne irin na wato yarinta. Kusan kowanne yaro a ƙasar Hausa da ma wasu guraren zaka ga idan ya taso yana da wani suna na yarinta wanda aka san shi da shi. Ni ma kuma sunan nan kaga sunan nan Bono yadda na taso na san suna na Amina haka na san Bono ban san da aka fara gan shi ba. So da haka Aminu Bono na taso da shi ne a yarinta ta haka na tashi. Kai kanka baka san daga ina ne. A gidan mu akwai Aminu guda uku waɗanda suke muna ƴaƴan wa da ɗan ƙani na mahaifinmu duk ya rike su. Akwai Aminu muna ce masa Amina Abuja saboda shi asalinsa dan Abuja ne. Akwai Aminin Zaria shi ma Allah jikansu duka su biyun nan sun rasu. Sai kuma ni to don a rika bambancewa ta mahaifiyata ce min take Aminu Bono. Ake san dalilin da ake ce masa Aminu Bono. Su mai yiwuwa ana aje su a gadon ƙasa ne. Shi sai a dora. Idan su wato so ka ce ba ka tarihi. Shi kan shi ya ce bai san da aka samu ba tasowa ya gansa da Bono. Ban san da aka fara gayan ba amma labari kunne ya girma kaka na san da aka fara ce min Bono. Ina yaro akwai kakan mu Hajiya Allah jikanta wato in na ta shiga ɗakin ta kin san ƙasar Hausa ana yin gado biyu ne akwai gado mai rumfa gadon Bono kuka sai in ce ni Bono a ce ne yanzu dai abu gaskiya yana da wani abin da gaskiya ko san yake in kaɗa ne saman nan za ka je ka ko farka ne na ganna wani gadon ba na Bono ba sai in sa gudan ta mai da ni Bono tsaron ne Bono ya sami ana feni a garin Kano a ƙaramar hukumar Gwale a yanzu a da karamar hukumar Dalakan a cire Gwale kuma unguwar Dan Dago a nan ne karatuna na primary sannan na shiga karamar secondary a GSS Gwale na tafi babbar secondary Aminu Kano Commercial College na tafi CAS daga nan na tafi Film Institute ta Jos na diploma akan abin da ya shafa harkar directing on screen a shekarar 2008 kenan. Wannan shine dan tarihi na. Malamin islamiyya ne ni, na koyar a makarantun islamiyya daban-daban, na koyar a Kanzul Ulum, na koyar a Kanzul Nabi, na koyar a Mafalis Sala, na koyar a Abubakar As-Siddiq da ke duka wuya. To duka wannan su ne dan tarihi na. Karkace na katse ka. Lissafo makarantu kake kuma makarantu waɗanda a tunanina ko a kunne na abin da na ji ba na boko ba wani abu da ya shafi wani abu daban ba abu ne wanda ya shafi addini. Haka ne. Ta yaya malami na makarantu islamiyya na addinai ya ka za a ce ya tsinci kanshi a wannan masana'antar ta shirya fina-finai. Duba da cewa kalubalen mutane suna ganin ga abubuwan sai a hankali. To bari ki ji wato duk abin da kika sani yana da sila. Shi shigowa ta masana'antar shirya fina-finai ta Kannywood wannan makarantu na addini su suka jawo ma. Domin duk watan maulidi kowa ya san garin Kano ga al'adarmu yadda muke watan maulidi makarantun islamiyya suna yin tarukan maulidi don tuna ranar da aka haifi fiyayyen halitta sallallahu alaihi wa sallam. To a cikin wannan sai ake yin wani abu da ake cewa da shi tamsiliya da turanci ana cewa drama da Hausa a ce wasan kwaikwayo don mutanen da suka zo wannan guri a nusar da su cewa abu kaza mai kyau ne ko abu kaza mara kyau. To ni anan na fara zama superstar a wannan drama da ake ta maulidi dama ba a yin ta sai dare ya tsala sai kowa ya ki tafiya yana jira a zuwa yi wannan. To daga nan karki manta a dan dago nake cibiyar harkokin fina-finan Kano ta farko a duniya dan dago ne Sabon Titi. So da na fito zan tarar da Duku Production, zan tarar da Iyan Tama Multimedia, daga baya ma aka zo aka yi production irin su Ibrahima. Ina jin ka cire Sarauniya su kaɗai ne waɗanda ba a ɗan daga Sabon Titi cibiyarsu ta taso ba, sai kuma ƙungiyoyi irin su Tauraruwa, irin su Jan Zaki da sauransu. To da na fito daga gidanmu zan zo in tarar da
yan fim su marigayi Tijjani Ibrahim, su Bashir Bala Ciroki, su Umar Bawa Duku, su Mansur Ibrahima, Nura Ilu Dambazau da sauransu na wannan lokacin, su marigayi Allah ji kansa Aminu Muhammad Sabo da dan uwansa Awal Muhammad Sabo, tun suna aikan mu je kacan dawo can je kacan, har sai suka ga wannan akwai wani dan abu da za su iya bayarwa a cikin masana'antar. Abin da ya fara jawowa manya yan fim suka fara jan jiki shine rubutu mai kyau. Alhamdulillah ni tun daga primary school ina da handwriting mai kyau. Lokacin da ake script a wancan lokacin wajejen shekara ta 1999 zuwa 2000 ba a cika typing script ba yadda in an zo location za a duba. So in an yi sai a ce da ni zo ka rubuta mana, sai rubutu na alhamdulillah kowa zai iya karanta. So wannan abin ya jawo ni sai na fara koyon rubutu, saboda za a rubuta fim sai a ce kwafi. Wani ya ja min sai na fara samun experience na ya ake rubuta labari. Shi ne abu na farko ma da na fara yi a masana'antar shirya fina-finai. Za ki mamaki in na gaya miki irin su Ibro Awilo, su Ibro Da'u, su Ibro Kwallo, duk fina-finan Ibro nau'in nan lokacin daga shekara ta 2000 zuwa shekara ta 2005 duka yawanci kaso 80 ne na rubuta su. Ko da ba idea ta bace, ba kirkira ta bace, za a gaya min kuma ni zan koma gefe in zauna in tsara yadda abin zai kasance. Shi yasa mutane na farko a fim da na fara alaka da su ta kud da kud su ne yan camama, irin su marigayi Ibro, su Malam Dare, su marigayi Katakore, su marigayi ya tsigai, su marigayi Baffa Cinnaka, su marigayi Baffa Yaute, su marigayi Wanzam. Su ne waɗanda na fara tasowa da su, kafin nan daga baya kuma su Alasan Kwalle da Bashir Kasim dan dago wanda sananne ne a Kano, ya yi principal a Amide da sauran makarantu, ya bude kamfani BK dan dago Ventures, sai muka zo kuma sai muka fara harkokin fina-finai na cikin gari, wanda mun fara da irin su Hakilo, su Habiballa, su Suya da sauransu a wancan lokacin, wanda daraktan mu shine a Alasan Kwalle. A lokacin aiki na bai wuce in za a tafi location na rike kyamara, Ibrahim Plana shine kyamaraman dinmu, shi zai bani rike ta kawai a hannuna in an je in ce gata. Bana manta da ni da Ashiru na Goma, sai in motar da za a tafi location ba kowa, mu mun san gurin zaman mu bai wuce kan inji ba, da mun zo nan za mu je mu zauna. So ma ka zauna ba kan inji ba za a ce kai. To ina ganin Hajiya Khadija mutum wanda ya samu experience din harkar masana'antar fim na shekaru akalla shekara zuwa 20 da wani abu ko kusan ya gaje ya ga yau gaskiya. Ya za ka kwatanta kasancewar masana'antar fim ta jiya da masana'antar fim ta yau? Shin nasara ce ake samu ko kuma koma baya ne ake samu? To a bangaren abin da ya shafi wato abin da ake cewa kwarewa da sanin makamar aiki, an ci gaba nesa ba kusa ba, kama daga kan kamarori, kama daga kan shi kansa ya ake yin fim din ma, da abin da ya shafi sauti. A da kana kallon fina-finan sai kaga haƙorin Amdaz kawai kake hankowa, yanzu ko an sami technology, akwai hotuna, an sami ilimi, an samu wayewa, amma a dangane da ma'amala ta ciki da wajen masana'antar baya aka ci. Jaruman da suna da kamun kai, suna da ladabi, suna da tsoron su jawo wa masana'antar zagi, sannan kuma suna da irin abin nan da ake cewa sadaukarwa, ba sa kallon me za su samu. Yawanci a wancan lokacin mun shigo sana'ar fim ne for passion, abu ne wanda kake so dai, abin da kake so sha'awa za ka iya yin komai, ba ma a dauke shi ba, za ka iya yin komai dan ganin wannan abin ya tafi cikin nasara. Saboda haka muna da yan uwantaka sosai, akwai zumunci, akwai kuma abin da ake cewa gasa, tsaftatacciyar gasa wadda addini da al'ada sun yarda da ita. Amdaz ya yi abu, zo in yaba masa,
in ci Amdaz abin nan naka yayi amma wanda zan yi gaba sai ya fi naka gaskiya kuma in zo zan yin Amdaz ya zo ya dafa min dan ayi wanda ya fi naka saboda dai gasa in ya zo haka aka rika yi tsakanin sarauniya da Ibrahima da Dambazau amma da sauransu abin Hajiya Khadija da mamaki kafin mu je ga ƙarin bayani saboda wannan bayanin da ya ɗauko abu ne wadda ina son jin yadda abin yake ganin yadda masana'antar ya zo sai a hankali kamar yadda ya ɗauko bayanin cewa na da jaruman da akwai sadaukarwa akwai biyayya akwai al'amura da dama abin da nake son tambaye shi kenan wato kafin mu je ga tambayan za mu ɗan yi ratsi alabashi da zaran mun dawo da ka ce muka ɗan mata ke baiwa yara a fagen tatsuniya. Ai dama mata su suke bada labari na. Domin mazan duk na riga na kashe su. Kana tunanin zaka iya min barazana ne? Ko ina cikin sarka, ina da munanan abubuwan da zan iya shiryawa. Mutuwa ta tabbata a kansa. Ku gano kowa! Saura burinmu na biyu. Duk mutanen da na kashe sun cancanta da a kashe su. Da haka wannan yana fannin gyara ne ba barna ba. Sarki fa zai mutu. Sarki 10, zamani 10. Ki tsine wa mahaifinki. Ki kira shi azzalimi.